Kai, Ifa. Alhaji kula da kanka ne. In sun yi gogu ba su jikinsu, magamin mayan asusu na tara dole na ci su. In sun zo mu ba su rabar su, ɗan mata goma ba su jikinsu. Waƙar ai mu muka gera mun ji kiɗa ai dole mu taka biyu cika bi muka fadi. Adarafai yaran ya waye na motsa sun mun tawaye. Gura ba su abun ba faɗa ba ne to the left to the right to aini ne na ta sun ja to aini ne small boy da babban kai. Da wada wata sai mun kai na cire musu girman kai ba faɗa min kai da mai mun kai. Sai fa ku bisu, ko raka su sai fa ku bisu. MC na ko MC virus duniyan da ka sai mini daidai ne. Yan matan sun zo su daidai to the left to the right to aini. Tell me nan da ta ce malika follow me. Sakan gado na sai dirtin bai na sa abu na safara na san baka. Kira ba mini in dai kin waye yarinyar na san baka ji. In ba ka ji ko ba na ji. Hada ta hada akan gado na. Sabakin wadi. Sabakin fadi. Yan matan suna da fati, shi ba gyara limanci, kuma ba su kana da wasu ana yayin da